Wata rana dokin wani manomi ya fada cikin wata matacciyar rijiya mai zurfi. Dokin ya fara haniniya yana kuka har wannan manomi ya ji kukansa. Sai ya taho domin ya ciro shi amma ina ya gagara. Sai ya yi ta sake-sake akan yadda zai yi ciro shi. Ƙarshe yanke shawarin cewa ciro dokin nan ba zai yi ba saboda kuɗin ɗawainiyan ciro shin zai yawa sosai. Har ma gwara ya sayo sabon doki da kuɗin kuma gashi ma dokin ya tsufa. Sai yanke shawarin zai gayyato makwabtansa su taya shi binne dokin nan a cikin wannan rijiya kawai. Sai ce kaga na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan, domin ita rijiyar ma ai na jima ina so in binne ta amma na gagara saboda bani da kuɗi. Ya gayyato makwabta aka zo aka fara binne rijiya ana tura ƙasa. Doki yana ihu yana haniniya. Can sai aka ji dokin yayi shiru yayi tsit. Sai duka suka yi mamaki. Sai suka tsayar da aikin suka leka. Suka ga ashe dokin ba binnuwa yayi ba. Duk lokacin da suka tura masa ƙasa sai ya jijjige ƙasan daga bayansa sai ta yi ƙasa. Shi kuma sai ya hauro ya tsaya akan ƙasar. Haka dai ya ci gaba da faruwa. Suna turawa yana girgijewa yana yin sama. Suna ci gaba da tura masa ƙasa shi kuma yana yiwowa sama. Ƙarshe dai sai ga doki ya yi but ya fito daga cikin rijiya cikin aminci. Haka kai ma duk lokacin da matsaloli ko hasadar mutane ta maka yawa, kawai karkaɗe ta ka wurgar da ita gefe, ka hauro sama ka tsaya ka ci gaba da al'amuranka ka take wannan hasada a ƙasa. Wata rana sai dai masu maka wannan hasada ɗin su ganka can ƙololuwa ka zamanto kai ne a saman su.